nan sun yi karhi, an yi sakaci. Mutanen nan wallahi ba sakaci kuka yi ba, duk abin da kuke iya yi kun yi. Gaskiya ne. Wallahi ba ku yi sakacin komi ba. Matsalar da yadda kuka samu mu din cikin ku muka juye muka bi littafin Allah, ba sakacin da kuka yi. A lokacin da kuke koya mana abun mun yarda da shi. Kaga ko ba ku san gaibu ba, mu ma a lokacin ba mu sani ba, ba mu san za mu bar abun ba. Saboda haka kuka yi ta mana bayani da kwatance muna ta gane komi, ashe mu za mu rusa shi. Gaibu ce. Lokacin da kuke gaya mana mu ma mun yadda, kuma kun ba ku tsammanin za mu zo mu ce ka wannan abin mun gane ƙarya kuke yi. Shi yasa komi muka bi a hankali aka yi ta warware mana muna ganewa mu tambaya mana garin bayani mu ce to yanzu wannan bayani shi ne a ce ya ka yake. Ashe matsala ce. Mana ashe matsala. Mu dauki sadaka mu bada ana ƙara mana bayani. To shine nan suka ce yanzu a tazaru Musa, yanzu ka bar Musa wa qaumahu da shi da mutanensa li yufsidu fil ardi, daga ƙarshe su zo su tabarna a bayan ƙasa, wa yazraka alihatak. Qal sai ce a ba za a kyale su ba, sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, za mu karkashe matansu mu kyale, za mu karkashe ƴaƴa maza wa nastahyi nisa'ahum mu kyale matan, wa inna fawqahum qahirun, wasu rinjaye ne akan su, saboda haka ba abin da zai gagara, abin da za a yi kenan. Yaya قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قال موسى سي النبي موسى يچه غوا لقومه ya gaya wa mutanen sai yace ista'inu billahi ku nemi taimakon Allah, wasbiru kuma ku yi hakuri, saboda haka duk wannan alwashi da yake dauka ku kwantar da hankali, ku tsaya ga Allah. Innal arda, kun ga kasan nan tabbas lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi. Innal arda lillahi, wannan kasa ta Allah ce, kuma yurisuha zai gadar da ita man yasha'u daga wanda yake so min ibadihi daga cikin bayansa. Ku kwantar da hankalinku, nan gaba sai ya zama mumine ne za su wataya a bayan kasa, inji annabi Musa yake gaya wa mutanensa. Yace nan gaba mumine su za su zo su wataya a bayan ƙasa, ku kwantar da hankalinku. Innal arda lillahi, lalle ƙasa ta Allah ce, kuma yurisuha zai gadar da ita man yasha ga wanda yake so min ibadihi daga cikin bayinsa. Min ibadihi alaramma, gidan yaddin ya fara ba, yace bi isa mashtaraw bihi anfusahum ay yakfuru bima anzala Allahu baghya لن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده سوانا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده يصيب به من يشاء من عباده ولكن الله يمن على من يشاء من عباده ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده فإذا أصاب به من يشاء من عباده سيكتشي قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده إنما يخشى الله من عباده يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده وجعلوا له من عباده جملة يد ننسكي قاريوا يتي إن الأرض lallai ƙasa lillahi ta Allah ce yurisu shi zai gadar da ita man yasha'u ga wanda yake so min ibadihi daga cikin bayansa wal aqibatu kyakkyawan ƙarshe limuttaqina yana ga masu jin tsoron Allah. Saboda haka wannan tarihi na maimaita kanshi yau da kullum, duk yadda ƙarya ta zo ta mamaye ta ci gaba da cin kasuwa, wallahi ku yi haƙuri a hankali, gaskiya sai ta zo ta murƙushe wannan abu. wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil, yace kuma bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaguhu fa idza huwa zahir. katiba tarihin annabi Muhammad zaka ji an ce wazkuru iz kuntum qalilan fakatharakum, kutun lokacin da kuna yan kadan sai Allah ya zo ya yawaita ku. to haka tarihi yake ta tafiya, zaka ga da kana mumini mai bin alqur'ani, zaka ga kana dari wani wuri ma in ka je sai ka ji labarin can an ce akwai wani dan uwa wuri kaza ka je kai ta neman shi ku haɗu sannan ku ta zumunci. ana nan
in za ku yaɗa da'awa ma a ce a'a kar a ba su gidan rediyo, kar a ba su talabijin, ga kuɗinka ka je ka biya ma sai a ce saboda bakar kaza ta riga a kurki. An riga an yi ƙarairayi, an ga da hukumai da sauran al'ummar gari duk an masu ƙarairayi, saboda ai ba a jin me kuke cewa. To wallahi wannan abun yana da lokaci, zalunci ba yana da lokacin shi. Ana nan wannan abun zai zo ya wuce, gaskiyar ta zo da ta bayyana, ya zama ba yadda ka iya, kawai kaga Qur'ani na ta tafiya. Wanda zaka je kai masharrin kuma mutuncin ka ya zube wurin shi, ya gane kai mutumin banza ne tuni, ba abin da zaka je ka gaya mashi, saboda ka zo ka mai ƙarya, ka mai maula, ka zo gindin shi ka tare, ka ma hana shi zaben da aka yi mai je ya aikin da aka sa shi. Kullum kana yawo da fayil kana kawo mashi kana cewa to kaza ne zamu yi wata samina wuri kaza, wannan shiri kullum abin da kake yi kawai kenan. Ya gane kai din nan makwadaci ne, kawai duniya ka sa gaba. Saboda yau din nan zaka zo wurin shi ka ce sai shi, ba wanda ya iya sai shi kaza ka zo gaban shi, jibi kuma sai ya ganka gaban wani makiyinka kuma can wanda ba